ku danna alaman subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa domin kasancewa da mu a koda yaushe. Labari na 67 mu sha dariya. Wani limami ne yake tsawaita huɗuba har mutane suka tsawwala, sai suka sanar da mai gari aka canza shi da sabon limamin ya zo ya hau minbari. Ya miƙe ya kalli jama'a sai ya ce, ya ku mutane ku tashi zuwa sallah. Aka yi sallah aka ƙare, mutane na ta jin daɗi suna yabawa. Sai ya ce, ku kwantar da hankalinku, sati mai zuwa ma hutu ne, ko sallar ma ba za a yi ba. Labari na 68 tsakanin ilimi da basira. A wata makaranta da take cikin wani ƙauye ne aka ba da sanarwar za a yi baƙo mai bincike daga ma'aikatar ilimi da take birni. Akan hanyarsa ta zuwa ƙauyen sai motar baƙon ta lalace. Ya ɗaga bonnet ɗinsa ya duba iyakar fahimtarsa, bai gane inda matsala take ba. Yana nan tsaya a rikice sai wani ƙaramin yaro ya zo zai wucewa. Ya ce masa, malam ko zan iya taimaka maka? Mai mota ya ce, za ka iya taimaka min idan ka iya gyaran mota. Yaro kuwa ya ba shi ansa da cewa babansa bakanike ne kuma yakan taimaka masa wajen gyaran motoci. Nan take yaro ya kwaɓa hannun rigarsa, ya taɓa nan ya taɓa can. Ba da jimawa ba ya ce, malam sakata da motarka. Nan take kuwa sai mota ta tashi. Malamin nan ya yi ma yaro godiya sannan ya ce, me yasa kai baka je makaranta ba? Yaro ya ce, malami na ya ce yau kada in zo saboda za a yi bakon malami mai bincike kuma ni da kiki ne, duk karatun da aka tambaye ni ba ni iya bada ansa. Darasi: basira iri-iri ce, kowa da wadda Allah ya bashi. Da koyo akan iya, yau da gobe ma makaranta ce. Kuskure ne mu ɗauka cewa sai ta hanyar karatu mai zurfi ne kawai ake iya yin nasara a rayuwa. Labari na 69 rikitaccen aure. Wasu mutane biyu ne suka haɗu a wani waje suna taɗi akan matsalolin rayuwa. Sai ɗayansu yake cewa, ni ai duk damuwata a cikin gidana take. Ɗayan ya ce masa, ni yanzu gidana duk a hargitse yake, domin na je na auro wata 'yar matashiyar bazaura tun a wasu shekaru can baya. Bayan haka ne sai mahaifina ya ga diyarta ta bashi sha'awa ya aure ta. Sai diyar matata ta koma uwata, matar ubana. Ana haka suka zo suka haifi ɗa. Gashi ƙanena ta wajen ubana kuma jikana ta wajen matata. Na zama kakan ƙanena kenan. Wannan bai zama matsala ba, sai da matar nan tawa ta haifa mana ɗa ya zama ƙane ga matar mahaifina ta wajen uwarsa, sannan jika ne ga ubana wanda yake surukin matata. Ita diyar nan ta matata yanzu kaka ce ga ɗan da muka haifa ta wajen mijinta, wato babana. Shi kuma babana ya zama surukin ɗana ta wajen matarsa, ni kuma ta nan ne na zama surukin ɗan matata, saboda matar tawa uwa ce ga ɗanta wajen mijinta. Sannan ɗana ya zama ƙanin mahaifina ta wajen matarsa, ni kuma na zama kakan kaina. Jin haka sai abokin firar nasa ya nisa, sannan ya ce, ni ban ma yi auren ba, amma ina cikin shakku saboda tsananin kusancin zumuntar da ke tsakanina da wacce nake so in aura, domin ƙanwar matar direban abokin maƙocin mai gidana ce. Kowace shawara za ka bani?